NigerPickup.com. Yashe so a zuciya yadda su fama ciki yana gare. Na ɗauki so gada da ke ta tsere cikin da watare. Fahimtar abin da ke a zuciya fuska wasu ce tare. Shi so yana da tashi gaba, ba mai lokaci da za a tarba, bai zama fitilar ganin duhu ba. Ya zo da safiya maraici ya zo dare cikin bakwai. Ya riske masu bacci ya taso na zaune ba akwai. Ba mutuwa ba ne shi so ya kwaikwai da tun bakwai. Ya sa farin cikin masoya, ga wasu zuciya ya karya, ya sanya damuwar masoya. Zai baka lokaci na dariya sai ka ji ka kaci gayya. Zai saka so muso wani har hawaye ido suna kwaranya. So ba ruwansa zai saka ka kuka ya saka dariya. Shi so akwai ado gare da kaji shi kaga zai yi ma. Suna suna da daɗi tamkar koramar ruwan zuma. Ya gagare shi ma sai rubutu akan shi ya yake. Ba malamansa ɗalibansa kowa nazar akai yake. Guguwarsa ta afka kowa rufe ido yake. Ba gwanin so da za ya tsira gobe, malami sai ya ba da kyauta zobe. Don ku so ba gwanin da za ya zaɓe. Dan kokawa da ɗan dambe so baya musu jinkiri. Sarki da rawani durkusawa ake da mai gari. Baga yaro ba so da ba a masa nisa bale a bar gari. In ka dace farin ciki kana yi, masu kuka cikinsu ba makoyi. Ba a dace ba hankuri ake yi. Sai mamaye jiki ana ka bacci dare da safiya. In damuwa ta zo sai ka ji ka gara ka batta duniya. Natsuwar ka ba za ta zo ba ko a fuska da baka dariya. Ba ka so ma a dinga tambayar ka, ka fi so ma kawai a je a barka. Babu dama hawaye ke ta sauka. So da bai san kamata masu kyau ba ko fari bale baki. So da bai san akwai da babu faɗan gari har da bakuna ciki. So ya sa tafiya ta nisan zango har da ko a ne ciki. So kenan kaga yakin da baki bau yake ba, yayi tsada da ba kuɗin saya ba. Lokacin da babu sa'a shi so ba shi maka jinkiri. Ga ruwa abinci ba ka ci abokai suna ta jinkiri. Ai da lallamin ka kan so domin ya zamo sinadari. Wasu ko ba zama na lafiya ba, ba su damuwar da ke arai ba.